matarka za ta tafi fili gaban mazan da ba ƴan uwanta ba, kai ko menene ta ba, ana kada mata kalangu wai dan an yi haihuwa ko dan ana biki, ta yi rawa ta je gaban maroƙi ta tsaya wai ta nema sananiya, kuma ƙarshe a ce wai sai ango da amarya sun fito sun rawa. Wannan duk maguzanci ne, billahi allazi la ilaha illa kun ji na rantse muku maguzanci ne. Ya kamata mu daina irin wannan, manta da wannan sam a cikin ƙasar nan, kada waɗannan masu bushe.